sake gwada mu. mai sunan manya ta hannunka aljihu haka yawa kai ma ta hannunka aljihu to akwai wanda zai iya min iya internet din nan da kansa kawai zai nuna emotion din da fuskarsa kai ma min ɗinka amma fuskarka da bakinka da hancinka da idanka su za su yi motsin iyanka amma nan gaba ɗaya ba su da amfani tun da aiki a ruwanka kuma wannan